Malamai me za ka kawo muku? Tuwo za ka kawo mana akwai tuwon da ya ko? Akwai tuwo guda nawa za a? Masha Allah. Uku. Da nama? A'a yaro kawo tuwon da ya. To kai da gida kace a kawo uku ka san ko nawa tuwon yake? Na sani murtala mana. Tunda ko can kawai in no murtala ta ga mana shi in ka sai uku har sai ta samu man sha. Amma ko haka san kina za mu ci daɗi na. Za a kawo muku lemu? Yawa. Yaro ko fa daga kawai baki. Kai dai fito a bar shi kawai. Ka bar lemun. Yawa. Ka fahimta kai ku. Ka kawo wannan lemu. In no cutan mu ta kai kawai. Murtala aka tuwanga. To zuwa gani. Kun hada? Mun hada. Yawa ga kudinka. Kudin ku 600 ne. Malam tuwo uku ko ka bamu? Tuwo ne. 600 ne. Kabiru sai ka ja baya ko. To ai mu can mutala ino take tuwo a kauye. Kuma 350 ta ka bamu. Har sai an sa man shanu don kuma ba a sa mana man shanu ba. Ku barayi ne. Wannan tuwo za a A'a. sa Mu ba barayi bane. to kudin ka 600 ne. To ai hakuri malam mu ba mu da kuɗi. Ban yin hakuri. Kasuwanci nake zan kira dan sanda. Ku san halina bane. Ku ci tuwo ku hauka gare ku kuma haukata ne. Za ku zo ku ci tuwo. Dan sanda? Ku ce ne 100 za ku bani. Dan sanda? Kun ma rena min da bari in kira dan sanda. Za ku gano ko. Kana ji? Kawai. Ya dage. Da kira dan sanda gar ina wayan nan da muka zo da ita dagu. Ina wayan nan. Ba ta ce sai su ba mu kuɗi. Ba za a mana lakaci muna da kuɗin sai da ashirin. Kawo yanzu ai na san kudin waya. Ka duba ta da kyau ba wai sata ba mu ga sato ta ba. Gida rawa ina. Wanga waya. Ba sato ta muke ba wani kwalawo aka biyo ta zo yadda Ita mun ka ciko naira 100 yau. Shin barawo ma an ka biyo ku. Kudin abincin. ba mu ga sato ta ba wannan. Ku ciko da riya kudin abincin. Da barawo kun ka anshe ta. Barawo aka biyo mutane suka biyo shi. To ba su lura ba sai yadda wannan amma ba mu saboda haka ku sai ku ba mu canji. A to sun da ka kuma barayi ne. Kenan kuma barayi ne. A biyo barawo yadda waya ku dauka a kuma barayi ne. Ni sai na kira dan sanda bana ya hakuri. Kaja ku Ban ya hakuri. ka gani wajen shiga da ina kuke ne? daga gusau muke. Gusau wata shiya. A'a sabuwar shiya ce ba ta da suna. Ba kai ga mata suna ba sabuwar shiya ce. Kai, ciban ku ba ku da gaskiya. Ai ni sai na kira dan sanda ban hakuri. Ya za a ci mantuwa a ce wai abin nira. Ka kyale su ga su rena